zo da labari masoya ku furta alkhairi. Labarin masoya ne Kabiru Tutali na yau tsari. Zainabu da kwali soyayya ku kan yi a tsari. Shi so akwai daɗi musamman kayo dacewa. Soyayyar ku ta yi daɗi kowa yana ta yabawa. Ko taro in kun zo ku ɗai ake hangowa. So yayo sarkaki zuciyarsu yayi riƙewa. Sun sa a ransu su dai mutuwa ce za ta rabawa. Kullum tunanin kwali Zainabu yayi burgewa. Ko makaranta in zai je shi Zainab zai biyawa. Lamarinsa komai shi sai da Zainab zai sakewa. Domin ta ce sai shi babu wanda za ta kulawa. Shi ma ya ce sai ita domin ku bai canzawa. Sai dai babbar matsalar mahaifiyarta ta yi hanawa. Ta ce ya nemo wata sam ita ‘yarta ta yi hanawa. Ita dole sai ra'ayinta dan da wanda za ta yi baiwa. Ta manta shi so sam ba mai haɗin kokawa. Iyaye ku yo adalci haƙƙin su ku bar tauyewa. Domin ku shifa auren dole san ba abin da zai kawowa. Shi ke saka 'ya'ya mata a gidan miji bujirewa. Wasu ku su yo hijira a gidansu ku yi dubawa. Su shiga a can duniya babu wanda zai ganewa. Wasu su kama lalaci babu ranar dainawa. Kuma ku ne silatin da ku kuka yi hanawa. Soyayya gwanin sha'awa yanzu gashi ta yi barewa. Dan ku Zainab ta yi aure da wanda ba ta so ku yi duba. Dan ku ta bar shi a damuwa ya zamo abun duba. Wata ranar Asabar ce Kabiru ban mantawa. Kwali ya zo ta wajena ya ce mini zai wucewa. Za ya bar gari ya yi hijira budurwarsa an kwacewa. Za ya je a can Legas ya samu inda zai fakewa. Dan kunan gari ya yi zafi rana da inuwa na kuna. A takaici ya barke ɗinti saboda so ku zo ku yi duba. Ku biyo ne a waƙata ta gaba domin ku ji a yanda ta kaya.